To gayu, barkanmu da zuwa wasan ƙarshen sati, kamar yadda aka saba. Ja'iri kana birge ni, shine dalili kawai. Za ku yi ta rawa ne ba tsaya, har sai kiɗa ya tsaya. Wannan shine sabon tsari. Ja'iri kana birge ni. Papa Swap, we're just motherfucker that you will casual our packet is agent. Then once you get to the smile, then level from 0 to hero, and touch it much later. Papa Swap, we're just motherfucker that you will casual our packet is agent. Then once you get to the smile, then level from 0 to hero, and touch it much later. Ja'iri kana birge ni, shine dalili kawai. Kaddara dai na nan, su wanke bai lanci ba, idan ka koma kwale
sosai. Sai kira ya tsaya. Wannan shine sabon tsari. Amma ban ce ni na gan shi ne girma nake a cikin sana kara girma kafin na san ki ban san shi ba ban san abin da zan ba shi ba ashe ban san daɗin sa ba hayya ina ma wanda na so a da na yi gwai na bi gari ina kara kuri rana guda ta iya yada ni kai to ba na san kilima sai na ga yanzu ga sahiba kuma a ce ba zan bar ta ba da kika so ga ya min na tun da kina yi min na kinima a san ki ba batun fargaba ya za a ce ba zan bi ki ba da laifin ki ban gan shi ba na so kikin so rike ma ku daga ta masoya kuti idan kuna bidar agaji ku so masoyi mai tausayi da jin kai wanda zai ba ku dama mai zargi bari in karya taka ke ma bari in karya taki duka masoyi na gaskiya bai zargi cikin tarayya dan zargi kofar rabuwa ne da mukullin ta ma ban gani ba a kyala gaibu sai jalla sarki yarda a so nake ce wataki mai tuya yake gana na kina kin ce so ba namu ne ba mai uzuri ina baki girma da addu'a ta kyawun makoma yadda kike gibin so na gaske nake nake jalla ya ba mu dama masu hauka a so kun yi daidai ku toshe kunnuwa na kuku dai kuma kada ku ji kare da ku gani sai ku yi gaba ku karasa gini ku rike gaskiya kun ji da gani ku saka addini cikin su na gani koyi da annabi masani karshen sani shine da sani